gwamnan Isirun Musa, sakon malum wani halimatu ashe zakin da wani bisan jama'a duka ne kace da yaba maka ne sabon gwamnan duk al'ummar Isirun ga malum gadanta Musa na sauki tamkar rahusa da mu je koda da nisa kun yi kira tilas ma amsa Musa gwamnan Isirun ya zo kishin Isirun Musa ya gyaran Isirun aiki zai wa Isirun al'ummar jiha ta Isirun na bayan ka ne ka sana'in gyara gurin da ta Musa suna barka da sauka ka tafi suna kiranka sana'in gurba irinka yan keli suna tabinka yan habasha ga su gaka yan kanuri suna cewa sai Musa ruwa da salka Hausawa ba su sanka Yarabawa da jiranka yankanin mu kamar ta zanka ma har ba iyaka san fito kuna ayarinka in jara bani ta duka ba sa kushe shirinka yan banci mani tuna goyon bayan karuwa na barka tare gaba daya mun zo murna za mu taya ka gwamnan Isirun Musa Isirun na addu'ar Allah riga ma Musa na saba ka neman koyaushe ba gajiyawa kai ka taimako na bani da wayo ko iyawa na ɗauki gogogun ka nake yin risinawa waye da aga zamin na sai da kafa ta tsayawa sakon nan na malum sai ishe gwamnan Isirun Musa salati kai na dawa annabi abban bintuna da mai birnin Madina da Makka masoyin nan da raina dan gatan kadin nan da mafi daraja nufina salin gida ne har da safai masu kauna wanda suka yi bauta don suna iya ba da raina fansa kuke na zo ne da sako malum ya faɗa min yadda kuke fifita bako ga gwamnan ku mai ciyo da ku sharbi miya da maiko shine Dakta Musa ya yi shirin yaƙi da roƙo da aiki ya zo yi Musa zama zai ba ku dobin lasa bisa kujera kai darewa tun da ka sauka bango duk jama'a sun yi fitowa malum ne ya ce mun yin maka wake don yabawa gwamna ka zamo Dakta Musa ba wani mai hanawa sauraro da bandu zababban gwamnan Isirun farsa tsawon rai ne da dashi an kawo siminti dora gini za a yi da yashi gara mai yawa ke nuna amarya na da goshi don haka me ya saura gwamna makai samu matashi sai murna Isirun ta cika al'umma na sassa
nan tun kan damar nan ta zo ma. Mu mun goyi baya za ka yi Allah zai tsare ma. Ba shakka muke ba za mu gani in tafiya ta yi nisa. Matasa mai kishin yaro da babba, mata da maza musa ne inuwar da suka yi raba. Kun shaidar da malumi ya yi maka dakka ba ka kwaba, ba ka cin amana ta jama'a dan tare ce ba. Shi yasa da ce ba ka zama sai wacce ke rike rasa. Musa